Okay, let's go, guy. But that's a boy. Go to Kinane. Let's go, guy. Reza ɗan ga dambo ne ɗan cikin gari. Nan gane na girma, nan gane na tashi, nan gane gidana, nan gane garina, nan gane uwa uba suke ta rayuwa. Ya zana bar gida, ya zana bar uwa, ya zana bar uba, ya zana bar dangi. Na je na kama bare, ni za su bani rana ko mai zano ba su ranar. Ba ku bani ba ku wai kiran na mine. Ni da ku akwai alaka yau na gane ba fahimta. Arewa mafiya, ku ce wa 'yan giya su daina fariya. Gagoni a kafiya, na zama bakan gizo na ratsa duka tsaunuka. Sojina a daji na ce kaji kiɗin kafiya. Arewa mafiya, Nijar Najeriya, Nijar da Libya. Wai garin guda ne ko kadai ƙasar guda ce. Nan muke ta rafina, muke ta zub da baituka kamar ruwan samaniya. Kogina guda ne rijiya tana kafewa. Ina ruwan biri da tsallake gada da ramuka. Arewa mafiya. Let's go. Arewa mafiya. Nijar tana da daɗi amma talauci over. Gonakanmu ba abinci, rumbunan mu empty. Rijiyar mu ba ruwa da famfuna da titi. Cikin garin mu babu aiki duka yawa ne. Dole za mu nema kai da babu shi. Ina zama gare ka, ni daban da shi. Ina zama gare ni, ke da babu shi. Ina zama gare ki, ai zama na mai kudi ko zama na mai akwai. Ai ko ba zama gare mu kai. Let's go, guy. Remember there's a boy. Go. Let's go, Damn it, can I boy? Remember there's a boy. No, something like that. We got him on, my guy. Let's go, guy. Bashi hanji ne, kowa na da nashi, ni ina da nawa. Ba a bani bashi tun da